A lokacin da Nuhu Abdullahi yake cikin tashi a cikin fim ɗin Labarina, inda ake jiran ganin an yi bikinsu da Laila a cikin Labarina, wato sai gashi kuma da gaske ya zama na cewa Nuhu Abdullahi zai ƙara aure, inda zai angwance da amaryarsa mai suna Jamila Abdulnasir Siyama. Mutane suna ta taya shi murna, ana yi masa alasanya alheri, musamman bayan bullar wayannan hotunan nasu da suka yi kyau suka ƙawatar da jama'a kamar yadda kuke gani. Tun ma dai abin da za mu ce Nuhu Abdullahi, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa kuma a gaske ba irin ta Sumayya aka yi ba aka koma kan Laila, amma fa da wasa miji. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu idan kun shirya, idan mun dora. Wannan tasha tamu ta labaran Kannywood zalla, za mu dinga